Nana Fadima Allah ya ƙara yadda a gare ta, ita ce wacce lokacin da ba a kai mata, aka kai ta ba wani abun irin dai kaya wanda ake cewa kayan ɗaki, ba a kai ta da komai ba. Amma sai ta kasance cewa, ya Rasulullahi ina so a nema min wacce za ta taya ni zama, ta ringa taya ni hidimar gida. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallama ku duba ku ga cewa yanda take ita ce sayyidatu nisa'il alamina. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, bana baki abin da zaki riƙa ba wanda zai taimaka miki, ya fi a taya a sama miki abokiyar aiki. Shugaba sallallahu alaihi wasallama shine ya ce mata, ki riƙi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ko yaushe ya kasance ki ringa aikata su ba tare da wata abokiyar taya aiki ba. Shi yasa malamai ma suka ce duk matar da ta kasance tana yin subhanallahi 33 walhamdulillahi 33 wala ilaha illallah 33 to za ta kasance a cikin biyayyen mijinta, kuma mijinta zai ringa jin yana santa a cikin zuciyarsa. Kuma duk wani aiki da mijinta ya sa ta, in ya kasance ya kai aiki 10, to a cikin sahalewa Allah lokaci ɗaya za ta ga ta aikace wannan aiki.